Akwai wani ƙaramin yaro mai suna Abdulrahman. Abdulrahman yaro ne mai fara'a, mai idanu masu walwala. Amma yana da abu ɗaya da ya fi mai komai a duniya, wato cin abinci. Da zarar ya buɗe idanuwansa daga bacci, ko ina kwana ba za ka ji ya ce ba, sai dai ka ji ya ce, "Mama, abinci." Idan aka ce masa ya yi alwala ya yi sallah ko ya shirya ya tafi makaranta, sai ya ce, "Sai na ci abinci na." Abdulrahman yana tashi daga bacci ne da burin cikinsa kawai. Idan aka ga yana dariya, to ka sani ya ga abinci. Idan ya yi shiru, cikinsa ne ke kuka. Yayin da Abdulrahman yake a makaranta, malaminsu ke koyarwa. Abdulrahman yana tunanin tuwo da miya, yana zana shinkafa, taliya da waina a littafinsa maimakon ya rubuta ABCD EFG. Wata rana aka tambaye shi, "Me kake so ka zama idan ka girma?" Sai ya ce, "Mai abinci." Kowa ya dariya a ajin. Ranar nan aka shirya dahuwa mai daɗi a gidansa Abdulrahman. Abdulrahman ya ci sosai, ya ci fiye da cikinsa, har cikinsa ya cika, ya tashi sundum, sai ya fara jin cikinsa yana ciwo, ya rasa me yake masa daɗi. Ya kasa tashi. In yara suna wasa, ya kasa wasa cikin sai da ta murɗawa. A lokacin ne ga sauran yara suna wasa, suna dariya, suna taimakon juna. Sai ya yi tunani ya ce, "Ashe rayuwa ba cin abinci kaɗai ba ce?" Sai mahaifiyarsa ta ce masa, "Ku ci ku sha, amma kada ku wuce gona da iri." Ko a cikin Alkur'ani ma haka Allah ya ce, "Ku ci ku sha, kar ku wuce gona da iri." A cikin Sura ta 7 aya ta 31. A nan ne Abdulrahman ya fahimta. Tun daga wannan rana ya koyi cewa ba abinci kaɗai ba ne ake rayuwa da shi a duniya. Abdulrahman ya koyi abubuwa kamar haka: cin abinci ni'ima ce, amma ilimi ya fi tsada. Ladabi ya fi kyau, kuma raba wasu abinci su ci ya fi daɗi. Yanzu idan Abdulrahman ya tashi daga barci, sai ya ce, "Na gode Allah," sannan daga baya mu ci abinci. Ƙwarƙus kan ɗan ɓera. Da fatan Abdulrahman zai daina cin abinci sosai.